da bai yi sharan masallaci ba zai yi sharan gidan giya. In yayi sharan kasuwa me yayi? Ai da sauki. Ai in baka share wa babar ka daki ba kuma zaka je ka share dakin karuwa. Ai mutum baya zama haka, mu kiyaye, matukar ba a yi bautan Allah ba sai an yi bautan shaidan. Dole ka zabi daya. Babu wani mutum da yake zaune wai shi baya bautan Allah baya na shaidan. Dole sai ka yi na shaidan ko baka yi niyya ba. In baka tafi wajen bauta ba to zaka je wajen sabon Allah. A daidai time da muke zaune ana muke darasi, mutane suna wani ma yanzu haka kawai a talabijin ana kwallon kafa ba zai iya barin kallon kwallon TV ya sari tafsiri ba, da haka ya haƙura da zuwa. Ba a zama haka, duk yadda kai in dai baka yi na Allah ba sai ka yi na shaidan. Ba wani wanda yake zaune haka. Ba ka ganin matasan wasu wani zai sha kwaya ya shiga jeji ya zauna ya yi ta yawo a jeji, a yi ruwan sama ya dake shi da jins dinsa har ya bushe yana can. Saboda me, in ba ka yi bautan Allah ba kuma dole sai ka yi wani abu. Amma ba a zama haka. Sai su ce yan uwan nasu da suke tare da su idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan, wanda suke in sun yi tafiya a bayan kasa shine